Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon da zan yi yanzu zan nuna muku yadda mutum zai sa wallet ɗin shi two-factor authentication. Shi dai two-factor authentication wani ƙarin security ne da yake sawa wallet ɗin mutum ya kasance ba a iya penetrating ɗin shi a shiga ciki. Password kawai ba iya gamsarwa. To amma akwai two-factor authentication da ake sa wallet kamar Luno, Remitano da sauransu, wanda zai sa wannan wallet ɗin naka ya ƙara security. Za mu yi misali akan Luno wallet. Za ka shiga cikin Luno ɗinka. In ka shiga cikin Luno za ka taɓa menu can sama hannun hagu, sai ka shiga security center. To a can sama ga two-factor authentication sai ka shiga. Za ka yi enabling ɗinsa. To gashi an ce keep your recovery code in a safe place. You can use this code to regain access to your account if you lose your phone. Write it down and keep it safe. Wannan code da kuka gani wanda ya fara daga LL ya kare daga YO, unique code ne wanda za ka yi ajiye shi da safe, wanda da shi za ka iya buɗe wato ainihin wallet ɗinka ko da ka canza waya. Don haka ina ba da shawara mutum ya yi copy ɗin shi, sannan kuma ya screenshot na wajen na pejin nan. Na kwafe shi, in ka danne za ka kwafe shi, don haka zan je na ajiye shi safe, sai kai continue next. So wannan shine pejin da ake so mu saka 6-digit code wanda za ka ɗauko daga cikin application na two-factor authentication. In ba ka da application ɗin akan wayarka, za ka sauke application ne daban ake amfani da shi, ana ce mai Google Authenticator. So duka wasu application ɗinka na wallet za ka iya amfani da wannan Google Authenticator ɗaya, ka sassa musu wannan code ɗin, yadda duk inda ka shiga wallet za ka je ka ɗauko code ɗin. In sun buƙaci Google Authenticator code sai ka ɗauko shi ka zo ka sa. To yanzu zan duba na ga ina da shi a wayata koko. In baka da shi za ka shiga ka ɗauko shi. Kun gani ina da application na Google Authenticator. Bari in nuna muku interface na application na Google Authenticator. Wannan shine application na Google Authenticator. So ina da shi a wayata. Kuma ina da na Luno, ɗaya Luno ɗina. Akwai Luno application da nake da shi, Luno wallet. So ga shi authenticator ɗinsa da na buɗe. Sannan ina da wani wallet na Goldmine, shi ma ga authenticator ɗinsa. Sannan ina da Bituniverse ga authenticator ɗinsa. Sannan ga Remitano ga authenticator ɗinsa. Wannan sabon da na buɗe shi kuma shine a ƙasa gashi nan kuna gani, Luno, wannan mai account da ya sa 2010. To shi za ka kwafa, yana canzawa ne lokaci zuwa lokaci. Na kwafa code ɗin, sai ka zo ka sa shi, gashi ya ma saku da kansa, sai kai confirming. To gashi sun ce success, two-factor authentication has been successfully enabled, done. To wannan wayar, wannan Luno wallet ne, shi ma na sami two-factor authentication kenan. So don haka duk lokacin da ka canza waya za su buƙaci ka sa wannan code nawa na farko wanda na yi copy ɗin nan, dogayen nan su za ka saka, su ne security, su ne za su baka dama ka sa two-factor authentication a kowace waya. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma kada ku manta wannan code na farko wanda ne screenshot na kwafa, ku ajiye shi safe. Shine security two-factor authenticator to ɗinka, ku ajiye shi safe. Sai an jima.